بسم الله الرحمن الرحيم ودبر متونا ماكم تاكن ذكر الله لتأثير سوجن ديديتا دان أدم قدياتا تبتغ الله أبنجد تالكي وند أتكل لتاب سمع جرمائك يتشوا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب معنا سوني وأن سكي إيماني دا الله zukatan su kuma suka sami nutsuwa da ambaton Allah madaukakin sarki dama can da ambaton Allah madaukakin sarki ne zukata suke samun nutsuwa ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai bashi da abokin tarayya cikakken mabuwayi mai hikima ina sheda cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa Ya Allah Ubangiji kai masa salati da aminci shi da alayansa da sahabbansa baki daya bayan haka lalle Allah madaukakin sarki ya umarci bayansa da yawaita ambatansa ya kuma yi musu alƙawarin lada mai yawa akan haka mai girma da daukaka yana cewa ya ayyuhalladhina amanu zkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani da Allah ko ambaci Allah madaukakin sarki ambato mai yawa ko kuma yi masa tasbihi safiya da maraice haka ma madaukakin sarki yana cewa wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allah lahum magfiratan wa ajran azima ma'ana da masu ambatan Allah da yawa a cikin maza da mata duka Allah ya tanada musu da gafara da kuma babban lada haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم معنى muminai sune wadanda idan aka ambaci Allah madaukakin sarki sai zukatansu su raurawa idan kuma aka karanta musu ayoyinsa sai karatun yayi sanadiyan karuwar imaninsu su a koda yaushe suna dogara da Allah ubangijinsu ne sune wadanda suke tsayar da sallah suke kuma ciyar da wani sashi na abinda muka azurta su da shi a hanyar daukaka kalmar addinin Allah wadannan kam sune muminai na gaskiya suna da mukamai masu daraja a wurin ubangijinsu da yafe zunubai da kuma arziki mai girma annabin mu sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da al'umma game da yawaita ambaton Allah madaukakin sarki ya kuma zaburar da su akan haka mai tsira da aminci yana cewa shin bana ba ku labari akan mafi alheri a cikin ayyukanku da yafi tsarki a wurin mawallakinku darajarsa kuma tafi daukaka a cikin darajojinku abinda yinsa yafi muku akan ku ciyar da dinare da dukiya yafi muku alheri akan ku hadu da makiyanku a failan daga ku kashe su su kashe ku shin bana ba ku labari a game da haka ba sai suka ce ya rasulullahi fada mana sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ambatan Allah haka ma lokacin da wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya manzan Allah dokokin musulunci sun mini yawa faɗa mini abinda zan rike shi gam ya rasulullah sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa kada harshen ka yi sakaci da ambatan Allah madaukakin sarki lalle ambatan Allah madaukakin sarki ibada ce mai matukar girma mai kuma saukin aikatawa falalarta ya fi ƙarfin alissafa ko a ƙididdige a cikin falalolin zikirin Allah da suka zo mana akwai hadisin sayyidina abu sa'idin al-khudri Allah ya ƙara yarda da shi ya ce wata rana sayyidina mu'awiya Allah ya ƙara yarda da shi ya fito ya ga wani majalisi a cikin masallaci sai ya ce zaman me kuke yi haka sai suka ce masa mun zauna ne muna ambaton Allah madaukakin sarki sai ya ce don Allah ku faɗa mini shin babu wani abu da ya zaunar da ku sai haka sai suka ce mun rantse da Allah babu abin da ya zaunar da mu sai haka sai ya ce ba wai ina na nemi ku rantse saboda ina tuhumar ku bane ban san wani mutum da yake da matsayi irin nawa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam
da ya kai ni karancin hadisi ba lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito wata rana sai ya sa majalisi na sahabbansa sai ya ce mene ya zauna da ku sai suka ce mun zauna ne muna ambaton Allah muna gode masa akan shiryatar da mu zuwa ga musulunci da yayi da kuma ni'imomin da yayi mana sai ya ce dan Allah ku fada mini shin babu wani abu da ya zauna da ku sai haka sai suka ce mun rantsa da Allah babu wani abin da ya zauna da mu sai haka sai ya ce ba wai ina nemi ku rantsa saboda ina tuhumar ku bane mala'ika jibrilu ne yazo ya bani labarin cewa lalle Allah mai girma da buwaya yana yi wa mala'iku alfahari da ku ambatan Allah shine rayuwar zukata kuma shine zancen da Allah madaukakin sarki ya fi so arwaito hadisi daga Abu Musa Allah ya kara yarda da shi ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce misalin wanda yake ambatan ubangijinsa da wanda baya ambatansa tamkar rayayye ne da matacce alfazin da yazo a cikin muslim kuwa annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi misalin gidan da ake ambatan Allah a cikinsa da gidan da ba a ambatan Allah a ciki tamkar rayayye ne da matacce akan ba arwaito hadisi daga Abu Dharr Allah ya kara yarda da shi cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tafi gaishe shi sai ya ce ya manzon Allah iyaye na biyu fansa ne a gare ka wace magana ce Allah madaukakin sarki ya fi so sai sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa wanda Allah ya zaba wa mala'ikunsa wato subhana rabbi wa bihamdi subhana rabbi wa bihamdi arwaito hadisi daga sumurat ibn jundub Allah ya kara yarda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce maganar da Allah madaukakin sarki ya fi so guda hudu ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar babu laifi da duk wanda kafara daga cikin su annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa almufarriduna kam sun yi gaba sai muka ce ya manzon Allah su wane ne almufarriduna sai ya ce masu ambatan Allah da yawa mazan su da matan su saboda haka nema ambatan Allah madaukakin sarki ya zamo shine wasiyar da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa sayyidina mu'az ibn jabal Allah ya kaira yarda da shi inda sallallahu alaihi wa sallama yake ce masa ya mu'az wallahi ina sanka sai mu'az ya ce iyaye na fansa ne a gare ka ya manzon Allah wallahi ni ma ina sanka sai ya ce ya mu'az ina maka wasici da kada ka bar fadin Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik a ƙarshe wato a ƙarshen kowace sallah ma'anar addu'ar ita ce ya ubangiji ka taimake ni wurin ambatanka da gode maka da kuma kyautata yi maka bauta ka rike wannan duk sanda kai sallah kar ka yadda ka fasa lallai ambatan Allah madaukakin sarki ibada ce da take bin bawa a duk yanayin da yake ciki shin an bashi umarni wato shi musulmi an bashi umarnin gabatar da shi a kowane lokaci kuma a kowane yanayi Allah madaukakin sarki yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ihtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ma'ana lalle a cikin halitta da Allah madaukakin sarki yayi wa sama da ƙasa da abubuwan da suke cikin su na ƙwarewa da gwaninta da sabanin dare da rana da suke da shi na haske da duhu da tsawo da gajarta lalle a cikin wannan akwai bayyanannun ayoyi ga masu hankali da suke iya riskan kadaitar Allah da ikonsa shi kuwa sha'anin masu hankali a koda yaushe shine su halarto da Allah madaukakin sarki a cikin zukatansu a kuma duk inda suke shin suna tsaye ne ko suna zaune ko kuma suna kwance ita rayuwar musulmi cike take da ambaton Allah madaukakin sarki shin a cikin ibadunsa ne ko ayyukansa kai sallar sama ambaton Allah ne Allah mai girma da daukaka yana cewa wa aqimus salata li dhikri ma'ana ku tsayar da sallah saboda ambatona haka ma mai girma da daukaka yana cewa wa aqimus salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa dhikrullahi akbar ma'ana ka kuma tsayar da sallah lallai sallah tana hana alfasha da abubuwan kyama
lalle ambatan Allah shine yafi girma. Ma'ana ita sallah tana da manufofi guda biyu masu matukar girma. Na farko tana hana alfasha da ayyukan kyama. Na biyun kuma ambatan Allah madaukakin sarki ne ita. Manufa ta biyu wadda ita ce ambatan Allah madaukakin sarki ita ce tafi girma da daraja. Lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta mana zikirori masu yawa da suka kamata musulmi a koda yaushe ya dage wajen yin su. Arwaito hadisi daga Abu Huraira Allah ya kara yarda da shi ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a duk sanda ya waye gari yakan ce Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Idan kuma ya yammanta yakan ce Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya waye gari ya ce Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak lakal hamdu wa lakal shukr. To ya bayar da godiyar wannan rana. Wanda ma yayi irin wannan a lokacin da ya yammanta ya bayar da godiyar wannan dare nasa. Menene kuwa kai kyawun a ce mutum ya fara ranarsa da ambaton Allah ya kuma kare ranar da ambaton Allah kuma ya zama a tsakanin su ya dawwama ambaton majibincin al'amuransa. Haka ma akwai sigogi na zikiri da ake karantawa a lokacin fita daga gida da lokacin shiga daga gida. Annabi mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda kafin ya fita daga gidansa ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, za a ce masa an shiryatar da kai, an kuma isar maka, an kuma baka kariya ga dukkan daga dukkan sharri, shedan kuma zai lisance shi. Arwaito hadisi daga Ummu Salama Allah ya kara yarda da ita ta ce annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taba fita daga daki na ba face ya daga fuskarsa sama ya ce Allahumma inni a'uzu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhal alai. Haka ma a cikin zikirorin da ake yi lokacin shiga gida akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa idan mutum ya shiga gidansa to ya ce Allahumma inni as'aluka khairal mawliji wa khairal makhraji bismillahi walajna bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sannan ya shiga ya yi wa iyalinsa sallama. Haka ma yana cewa yanzu cikin ku za a sami wanda zai gazza samun lada dubu a rana. Sai wani daga cikin waɗanda suke zaune a gabansa ya ce ta yaya ɗayanmu zai sami lada dubu ya Rasulullah? Sai ya ce zai yi tasbihi ɗari, sai a rubuta masa lada dubu a kuma share masa zunubai dubu. Haka ma akwai zikirorin da ake karantawa lokacin cin abinci da lokacin shan abin sha. Kaman faɗin bismillahir rahmanir rahim a lokacin farawa da kuma faɗin alhamdulillahi a ƙarshe. Arwaito hadisi daga Umar ibn Abu Salama Allah ya kara yarda da shi ya ce na kasance yaro hadimi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai hannuna yana shawagi a kwanan abinci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mini ya kai karamin yaro ka ambaci sunan Allah ka kuma ci da hannunka na dama ka kuma ci gabanka. Idan annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ci abinci yakan ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana muslimin. Haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta mana ambaton Allah madaukakin sarki a lokacin da zamu shiga kasuwa. Ya kuma bayyana mana cewa hakan yana da babban lada. Sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda idan zai shiga kasuwa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhayru kulluh wa huwa ala kulli shay'in qadir, za a rubuta masa lada miliyan ɗaya a kuma share masa zunubai miliyan ɗaya a kuma gina masa gida a aljanna. Haka ma ya kamata musulmi ya rinka ambaton Allah a duk sanda ya ga wani abu ya burge shi.
yanayi cewa ma sha Allah la quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yana cewa walau la iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah, ma'ana ina ma a ce lokacin da ka shiga gonarka cewa kai haka Allah ya so, babu wani karfi sai na Allah madaukakin sarki. Haka ma lokacin da aka ga waɗanda bala'i ya auka musu, ya kamata a gode wa Allah a cikin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda kwatsam ya ga wanda bala'i ya fada masa sai ya ce alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ma'ana na gode ma Allah ubangiji da ya tseratar da ni daga abin da ya jarabce ka da shi, ya kuma fifita ni akan halittunsa masu yawa. Duk wanda ya faɗa haka za a bashi kariya ga barin fadawa cikin wannan bala'in komin girmansa. Haka ma shi mumini a koda yaushe yana komawa zuwa ga ubangijinsa a cikin lokacin damuwa. Allah madaukakin sarki yana cewa وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَزَنَّ أَلَّنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. مَعْنَى حَكَمَ النَّبِي يُوسُفَ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَنْدَ أَكِي كِرَا ذَنُّونَ لَوْكَتِنْ دَيْتَ فِي بَايَنْ يَا إِفُشِي ya zaci cewa ba za mu kuntata masa ba, sai kuwa ya tsinci kansa a cikin duhun cikin kifi. Sai kuwa ya roƙi ubangijinsa da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai, na ambaci tsarkinka ya ubangiji, lallai na kasance cikin azzalumai. Sai kuwa muka amsa masa muka tseratar da shi daga damuwar da ya tsami kansa a ciki. Dama da haka ne muke tseratar da muminai. Idan damuwa ta sami annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan ce la ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil rabbus samawati wal ard rabbul arshil azim. Wadannan wadansu rukunai ne na zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sunnata mana. Duk wanda ya lizumce su za su zama masa shiriya da tsira ga barin rafkana da kuma kariya ga barin shedan. Allah madaukakin sarki yana cewa Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabiha masaniya taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya saukar da littafi da ma'anoninsa da lafuzinsa suka yi kama da juna wajen isa matuƙa a gagara da mu'jiza da kuma tasi da kuma tsarin hukunce-hukunce, wa'azi da hukunce-hukunce suna kai komo a cikinsa. Kamar yadda ake yawan maimaita tilawarsa, fatun waɗanda suka jin tsoron ubangijinsu suna raurawa a duk sanda suka yi suka ji ana karanta ayoyin azaba da narko na cikinsa. Sannan kuma fatun nasu da zukatansu sukan yi laushi a lokacin da ake ambaton Allah. Lallai wannan littafi da yake kunshe da waɗannan sufofin haske ne na Allah da yake bayar da shi ga wanda ya so, ya datar da shi zuwa ga shari'a da imani da shi. Duk wanda Allah ya batar da shi sakamakon sanin da ya yi na cewa dama can zai juya ga barin gaskiya, to kuwa lallai babu wani mai shiryatarwa da zai tsamo shi daga wannan bata. Mai girma da ɗaukaka yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan dunal jahri min alqawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min alghafilin. Ma'ana ka ambaci ubangijinka a cikin zuciyarka kana mai kaskantar da kai, kuma a ɓoye kai baka bayyana ta hanyar ɗaga murya ba safiya da maraice. Kada ka kuskura ka zamo cikin marafkana. Allah mabuwayi yana cewa wa mai ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu karin. Ma'ana duk wanda ya rafkana gabarin ambatan Allah mai yawan rahama sai mu samar masa da shaydanin da zai abokantace shi. Wannan kina ina nemawa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki.
godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida kuma cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah kai masa salati da salami shi da alayansa da sahabbansa baki daya ya ƴan uwa na musulmai lalle ambatan Allah madaukakin sarki a wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam manhaji ne na rayuwa da suke gabatarwa a aikace saboda haka ne ma al'amuran su ta zamo cike take da muraqabar Allah madaukakin sarki da kuma ne santan cutarwa cutar da wasu akan haka ne lokacin da sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi ya nada sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya ƙara yarda da shi alƙalanci sai sayyidina Umar ibn al-Khattab ya kwashe shekara daya curba tare da wani ya shigar da ƙara a gaban sa ba a lokacin sai ya nemi sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya ƙara yarda da shi da ya amince ya sauke shi daga wannan alƙalanci sai ya ce masa wahalhalun alƙalanci ne suka sanya kake neman in sauke ka ya Umaru sai sayyidina Umar Allah ya ƙara yarda da shi ya ce ba haka bane ya halifan manzon Allah kawai dai su mu'mine ba su bukata zuwa gare ni kowa daga cikin su ya san haƙƙin sa shi yasa bai nemi sama da hakan ba ya kuma san haƙƙin da yake a kansa bai yana wa wajen sauke wannan haƙƙi ba kowa daga cikin sa yana so wa dan uwansa abinda yake so ma kansa idan ba su ga ɗaya daga cikin su ba saboda wani dalili sukan je su bincika yanayin da yake ciki idan yana cikin rashin lafiya sukan je su gaishe shi idan talauci ya kama dan uwansu sukan taimaka mishi idan ya nemi wata bukata sukan tashi tsaye su biya masa idan wata damuwa ta same shi sukan yi masa jaje da Allah ya kyauta addininsu nasiha ne dabi'unsu kuma su ne bayar da umarni da ayyuka masu kyau da hana munanan ayyuka tunda kuwa haka ne me zai sanya su yi husuma lalle idan an bata Allah madaukakin sarki ya samu wurin zama a cikin zuciyar bawa ya kuma maimaita haka da harshensa gabobinsa kuma suka aiwatar da shi a aikace sai zuciyar ta samu istiqama ya kuma samu yarda Allah madaukakin sarki Allah mai girma yana yi masa albarka a cikin zuciyarsa damuwarsa kuma za ta kwaranye natsuwa da rahama kuma za su mamaye kirjinsa ya Allah ubangiji muna roƙonka ka taimake mu wajen ambatanka da gode maka da kuma kyautata yi maka bauta ka kiyaye ƙasashenmu ka yalwata musu arzuki da tsaro da kuma aminci da ma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya muna roƙonka ya ubangiji mu ka rai salati da tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh